Barka da zuwa ɗan Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa don da za ku samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da zafin sai zo domin rikodin da roman nishadi. Ayo ma. No, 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 no. Ayo ma. Oh my god. Ayo ma. Mama, kin ga ɗan Hausa na miki kashi a gari, kuma wallahi duk ya ɓata ɗakan ɗakin. To ne ta kayan ɗan banza. No, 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 no.